ki faɗa mun kalmar soyayya 'yan mata daga kallo zuciyata ta kama da ƙauna. Kalmar soyayya 'yan mata zuciyata ta kama da ƙauna. Ke kaɗai ce wace raina ke so ba wata ba ni ji ba ni gani ba zancen kallon mata. Na rasa ki sai dai na wuce can makabarta, domin kin yi ado kin zarce sauran mata. Kin zarce duka sauran mata. Ke ce fitilata mai haska faranni, kin zama kadarata mai kyau na kamanni. Suka ce na zauce so ne ya saka ni, ko na zamto gawa so ba na barinki. Ta ya za na barinki? In yaudar kaina na sake a raina, ta ya za na cire ki? Ko za rasa raina ni ba na barinki. In nai magana ke ba kya mani tsaki, ta ya za na barinki? In yaudar kaina, in yaudar kaina 'yan mata. An ce su sa'a ne na gaskata wannan, samun ki a raina babbar nasara ce. Biyo auren ƙauna shi ne na budurce, kin zama amarya ni ango nasara ce. Babbar nasara ce. Masu su raba mu ke manta da shirinsu, ikon Allah ne shi ne ya haɗa mu. In har na rasa ki ya zama dole na damu, ki damke sirrin mu kar maƙiya su raba mu. Ta ya za su raba mu?